Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa ina so in ɗauki wannan dama don in jajintawa dubban mutane da suka ajiye duk hidimominsu suka tafi mazaɓansu don su jofa ƙuri'unsu, amma abin bai yiwu ba. To, Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ina roƙon jama'a kada a yi fushi a watsar da al'amarin zaɓen. Ina roƙon jama'a kada a bari wannan ɗagawar zaɓe da hukumar zaɓe ta yi ya hana ku yi abin da yake haƙƙinku ne. Kada a bari gangamin da aka taho da shi ya watse. Ina roƙon kowane ɗan Najeriya ya dage ya je ran Asabar ya jefa ƙuri'arsa. Ina kuma ƙara matuƙar godiya gare ku don haƙuri da kuka yi da hukumar zaɓe a kan tafiyar da kyakkyawan zaɓe wanda za a ƙirga ƙuri'ar kowa da kowa. Ta haka ne za a tsarkake zaɓuɓɓukan Najeriya daga masu warce akwatunan zaɓe da masu sayan ƙuri'o'i. Kada wanda ya yarda a sayi 'yancinsa. A kasa, a tsare, a raka, a tabbatar da ƙirgawa a kan laluma. Allah ya yi mana jagora. Amin.